kaji tun da ne yake faɗan wannan sai ka zanje wani bakauyen malam yana cewa wai kalmar salafiya wai baƙo ce kaga wannan gaba ɗaya baƙo ne a cikin duniyar ilimi wanda zaka ji ya faɗi wannan ko dai mugun maso zuciya ne ko kuma inda gaske ne iyaka ilimin shi kenan to wannan bai da ahliya yin magana a cikin ilimi inda zai ce kalmar salafiya baƙo ce je ka karanta a cikin littafin da littafin tarihi karanta koda nan nan kusa littafin ainihin wato ko kuma dauki sirru alamin nubala kaji idan zahabi yana tarihin malamai idan kaji ya kawo sai ce wa kana salafiya wana ba salafi ne kuma sai kaji wannan malamin ya rayu ne a karni na biyu ko karni na uku alal misali zan iya tuna a tarihin ainihin yaqub ibn sufyan al-fasawi malamin su ibnu malami ne da ya karantar da su tirmizi yaqub ibn ibrahima ibnu sufyan al-fasawi mutumin kasar iran ce ta yanzu da yazo yana tarihin shi bayan ya magana yayi magana yayi magana sai ya kawo labarin cewa wasu sun mai sharri cewa yana zagin sayyidina usmana har aka yi shigun wani sarki sai sarkin ya ce a to ai ni na rawa da usman na dauka ma usman wani ya fadi wani usman nasu na nan kusa dan shi ma sarkin wani gashinan ne kenan ko yayi ne oho da ibn da zahabi ya gama sai ya ce hadhihi hikayatun munqati'a wannan labari ne da bai da isnadi yace sai ce ma'arifu rajula illa salafiyan haka ya fada wannan kalmar da yake cewa ba salafi haka ya fada yace ban san shi ba sai salafi ma'ana mai bin qur'ani da sunna da kuma bai wa gaskiya darajarta baya san kai zaka ji irin wannan da dama a cikin tafin magabata amma sai ka ji wani rudade da yake cewa malami ya ce wai ai salaf wata sabon kalma ne wata sabon kungiya ne saboda tsaba jahilci ya mun shiga ka gida a cikin rigan malanta Allah ya shirye da mu wannan zamani namu al'amarin shi da ban mamaki da ban takeici saboda ya riga ya rude wanda har ma ba a gane meye ma gaba meye baya ba a san gabas ba a san yamma ba inda ka san mutumin da ke cikin duhu bai sa inda yake ba haka mutane yanda suke saboda sai ka ji mutane suna cewa to ai malaman ne suna raba kan mutane a da jahilai da malamai suke magana shi za ku ji ganin kanku na rabuwa amma idan malamai suna magana gaskiya ko ba san junansu ba za ka ji ta iri daya Al-Imam Shatibi da muke farada zuda zinna yana gabashin duniya rutul littafi mai suna amin yana yammacin duniya Andalus kenan yayin littafi mai suna Kitabul Muwafaqat a cikin usulul fiqi Ibn al-Qayyim din nan yana gabashin duniya a Dimashq yayin littafin I'lamul Muwaqqi'in 'an Rabbil Alamin shi ma usulul fiqi bayan shekaru da yawa malamai suka gwara sai aka ga inda ka san suna kofan na junansu saboda gaskiya daya ce kuma an tabbatar da basu ma taba ganin juna ba iyakar rayuwarsu amma komai inda taujihad din da maganganun iri ɗaya ne saboda gaskiya ɗaya ce in Qur'ani aka ja a nan makaranta aka fasara shi abinda ke cikin dai fasara gaskiya ce in ka je Kano wata makaranta haka zaka ji in ka je Sokoto haka ba haka bane mai zai sa yanzu an zo ana tafsiri da azumi kowa yana karanta Qur'ani amma fasara iri daban-daban saboda akwai jahilai a cikin malaman da akwai masoya zuciya da akwai masu yi don wata manufa amma inda kowa don Allah yake duka fasara ɗaya za a yi ina ba ta mun fahimci wannan dan yanzu misali duk wanda ya tashi daga nan za shi Kano daga Zaria hanya ɗaya duka za a bi babu wanda zai tashi daga nan kuma ya kama hanyar birnin Gwari ya ce Kano za shi dole hanya ɗaya za a bi sai dai in kan shi fi akali shehu akwai motsuwa kan shi sannan zai kama hanyar birnin Gwari Allah ya shirye da mu